Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan duniya mai faɗi, sannan ya sanya ta farfajiya na burace-buracen ɗan adam wanda ba sa yankewa. Wasu mutanen cikinta na gajarta buri, wasu kuma na tsawaita buri. Dukkan wani buri da ake fatan aikata aikin alkhairi abin yabo ne. Duk wani buri kuma da ake ja da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara, ko kuma a yi fatan samun abin da ba zai yiwu ba, to wannan abin zargi ne. Shi buri yana nuni ne da irin abin da mutum ke ɗauke da shi cikin zuciyarsa. Wani burinsa na kai shi ga halaka, wani kuma burinsa na kai shi ga samun nasara. Mai hankali yana saka burace-buracensa ne tare da jin ni'imar Allah a gare shi, ba tare da ya yi hasada a ɗan uwansa ba ko ya yi fatan abin hannunsa. Mumini na da masaniyar cewa cimma buri yana hannun Allah ne shi kadai, saboda haka ba zai yi raki ko ya yi baƙin ciki ba saboda rasa cimma burinsa da yake fata. Alkhairi na cikin zaɓin Allah da kuma godiyan bawa ga Ubangijinsa a kowane hali. Duk wanda ya bi hanyoyin da aka haramta domin cimma burinsa, to haƙiƙa ya zalunci kansa. Iyaye suke fara saka buri a kanka, bayan ka mallaki hankalinka kuma sai ka ƙirƙiri taka burin ko ka ɗaura a kan na iyayenka. Duk rayuwar mutum a cikin buri yake, tun daga ɗaukar cikinsa har zuwa mutuwarsa. Kowa akan burinsa zai mutu, wani saboda bin burinsa zai zama mutumin kirki, wani kuma ya zama mutumin banza. A cikin kaburbura wanda ake fara rayuwar barzahu, akan samu burace-burace masu tsananin kunci. Burin mumini a kabarinsa shine kiyama ta tsaya, saboda irin abin da yake gani kuma yake sauraro na daga ni'ima da farin ciki. Amma kafiri kuma burinsa shine kada alkiyama ta tsaya, saboda abin da yake gani na daga azaba mai tsanani. Saboda haka kar ka bar burinka ya kai ka ga halaka, ka yi taka tsantsan da burinka. Na san cewa kowa babban burinsa shine ya shiga aljanna, amma babu wanda yake aiki don hakan. Wannan buri da yawan mutane a bakinsu yake, ba a zuciya ba. Saboda haka mu yi aikin kirki don cimma wannan buri. Ni kam babban burina shine Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mini burina. Dr. Wamba nake, ɗalibi ne ba malami ba.